fa ba a gode za ka tsaya ba, a sai ya di hannunka yana shigowa. A ni da shi din. Ringa dagowa kana kallon kyamara a bani basira zan wage mai ganin bayan shi bani ne ba don wuce ya rage bayan shi turin sati mai kyau da kamshi na tasiri wayo Allah ya rasu duwai na zanganka sarki ya amsa ashkara nuna ga rukuna kaimin kashafi don matsayinka
na yi ta tsere cikin kadamin nan ya baba wayo daɗi daɗi da kai yake yi baba na mun ce mun da mahadami cikin fadar ka shi lafazinsa a so shugaba tudun dawa ya mai magani ta na dan mutum kyawawa ni kai na rike da bazar kaji na ke juyawa wayo daɗi ya ce wuyar da in ta yaban ka haba lalla al'amarin ya cika idan sai kai mai fomatin na ne cika wai duk abin nan da